subscribe sannan ka danna mata ƙararrawa domin samun sababbin nawa kaga an raka kai yadda suke gani cikin garin bayan zuwa garin kama ya abu yanzu da ne biya wadar nan yanzu wai yadda za ta hagane shi wanda in ya azumi na fara na guda ma wani ma ya ce yana wanda jika biyar Allah ka kyamsu ke da. Ce mai ni wani shiga ni kun ga azumi kan muka kai shi ba talatin tab muka kai shi ba wurin Dan ma an gara ma a cikin zaci. abu din da kai shi na ba Ya azumi wani abana. wai sa'ayen kamar wai tigire mu yunwa ba mu da hankulin yunwa ga mu sai ci dan an ga kagaran nan mun kwashe bahon shinkafa sannan mun kai shekarar ruwa 10 wai shine suke cewa anya muna ya azumi yake cewa ba gani bace Suya ba shi. kai da kyale ba yanzu kare yana muke kajin noman na da kai na kam gangan Wasu kana da abin da ake kada ko wanda azumi ba kamar komai ba iya ga su dai koyi bai daga nan ce mura ne. yana muku je Wata yawan ne kai. amma in tashi ma A wani ayi abin da. ai mutu aiki ma ba kai noman na muke yi Nawa na azumi ne ka. ba azumi ka shi sai ta Su sota ba wani ka. Yana yiwuwa ma suya ba su da shayi. Ya za su yi. Wai kera ma na je na ga kamar kwana ma kake. Ni da nake jin na tashi ma zai yau. Yanzu ga aiki daga. Yau duk da akwai rana yawo zane ma cikin. Yanzu aiki daga. Yawo zane na. Ni zuwa azumi kamar abin gana. Mu sai mu yi kwana 30 ba mu ci abinci. Wai ka mace wai zaman da mun kai a Jerusalem. Na san da Wani gidi ya buka ba mu ci abinci ba. ni zai kwana zan ji. Yawo zane kai. Kawai sai ka dawo. Yawo zane. Sai ka dawo. Ni ba ta take ta. No. Akalan ka kalawa. Ana ga ka. Wai zo da kare na a sha ruwa. Awa uku na. Awa uku.